su yan kungiyar shaidanu ne. Davido ku je ku yi browsing ku gani, ku yi googling. Kai kar ma ka ambaci sunan shi, ka ce kawai kana so ka san members na secret society ko na imprimising 'yan Najeriya a matakai daban-daban, a film industry, entertainment industry, da waye industry, da hatta a political institutions na Najeriya. Ka ce kana so ka san members na ƙungiyar asirin duniya premising, wallahi sai ka ga su wanda video a ciki. Duk rana ɗin da za ka gan su, walau sun sani ko ba su sani ba. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, muna muku marhaban da lalai zuwa wannan tasha tamu ta Ikra Da'awa Foundation TV. ‘Yan uwa, wannan a gurguje jan hankali ne nake so in yi wa ‘yan uwana ‘yan Najeriya, musamman musulmi na Najeriya, musamman kuma ‘yan uwana ‘yan Arewa. Ina son in ja hankalinmu ne akan don girman Allah mu zanto masu tunani, masu gane daga ina muke, a ina muke yanzu kuma ina muka dosa. Wannan zai taimaka mana wajen saita ayyukanmu da saita manufofinmu. Muna cikin tashin hankali, muna cikin bala'i iri-iri, kuma ana ruɗar da mu, ana ruɗa mu, ko da wani lokaci za a buga mu nan a buga mu nan. Kuma mun sha faɗakarwa, in ma ta wannan kafa ko wasu kafafen daban, cewa al'ummar Najeriya mu sani ƙasar nan akwai masu juya ta daga waje. Shugabannin namu suna da shugabanni su ma. Kuma duk abin da kuga ake yi, ko dai ya zanto shiryayyen abu ne wanda ake so a cimma wata manufa, ko kuma ya zamanto wani abu ne da ya tadda kaddara, daman Allah ya kaddara abin zai faru, sai kuma ya dace musu da yana daga cikin abin da suke bukata, musamman su masu nufin wannan ƙasa da sharri. ‘Yan uwa, ya kamata mu dawo daga rakiyar yawan tattauna da surutu akan laifi kadai, da gano matsala kadai. A'a, mu fi mai da hankali akan warware wato wannan matsala din, mafita, wanda a ƙarshe zan ba da shawara guda ɗaya zuwa biyu. Abu na farko, muna cikin tashin hankali na irin wannan banditry da ake yi, da kisan kai babu ji babu gani. Duba abin da ya dinga faruwa na ainihin wato na kisan kai da aka dinga yi, da azabtar da mutane da aka dinga yi a hannun bandit. Mu kalli kuma irin abin da ya faru a Maraban Jos a kwanan nan, wanda ga abin da ya bayyana, malamin islamiyya an kashe ta kisan gilla, banda sauran kuma kashe-kashe da ake ta yi, wannan ba a ji labari ba. Kuma aikin nan ba an daina ba ne, kana nan gobe za ka ji wani abu. To kada ya zama aikin mu kawai kullum sai dai mu fito mu surutu, ko kuma a'a masu rajin kwato haƙƙin talaka sai dai su fito a yi ta maganganu, a ce justice for kaza, a'a menene for kaza, kaza must go ko stop kaza. Duk maganan ba shi bane, da duk wata faɗakarwa da zaka yi don ka faɗi gaskiya, wallahi wanda kake gaya wa din ya riga ka sanin wannan. In jan hankalin shugabanni ne, wallahi sun san abin da suke yi, dan babu wani shugabanmu nan da yake dolo, ya san abin da yake yi. Sannan mu sani cewa al'amuran da muke ciki, wallahi Allah kaɗai ne zai fitar da mu. Mun sha kira zuwa ga al'umma mu koma ga Allah, amma suna ganin kamar bata maka mu lokaci muke. A'a, ko in kai wannan maganar tsoro kake ji, a'a ko kuma a'a yin wannan abun yana nuna alama kana goyon bayan ma gwamnatin ne. A'a kawai a fito, to ka fito ka yi me kake da shi? Ko makami kake da shi, wa zaka yaka misali? Ta ina zaka fara? Da suwa zaka yi aikin? Me kake so ka cimmawa? In ka ce shugaban kasa ne matsalarka, yanzu ko wannan shugaban kasan ya tafi, sai ka samu wanda ya fi shi matsala ya zo. Kenan dole sai mu koma ga Allah jama'a. Sannan mu zanto masu wayo, mu kuma gane makida sharrin da ke cikin wani abu da ake kiran shi conspiracy theory. Conspiracy theory wannan gaskiya ne, mutum a Qur'ani Allah ya gaya mana cewa me, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah ta'ala kuma ya kuma gaya mana wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Ina daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa duniyar nan tana ɗamfare da masu ƙulla mata sharri.
to inda muke ƙasashe masu tasowa akwai wanda suke ƙoƙarin mulkanmu kuma suna kan mulkanmu har yanzu, kuma su suke controlling media, su suke controlling tattalin arziki, su suke controlling siyasa, hatta harkokin addini sun shigo sun yi dumu-dumu. Wannan yasa idan kuna da wani ciwo da zai iya haɗa ku gaba ɗaya ku yi jinyarsa, to sai su ingizo muku wani abu da zai ɗauke muku hankali, sai a raba muku kai. Yanzu muna ji da wannan bala'in wanda ne shimfiɗarsa tun a farkon bayani na, amma sai ka ji an bullo da maganar rara ya fito wani shirme, can sai ka an ce a'a very dark man ya ce kaza, a'a can kuma sai ka an ce Davido ya ce kaza. Bayan da Davido din nan da rara din nan da very dark man da white man da brown man da koma waye man da suke fitowa irin su yan fina-finan nan su Nafisa Abdullahi nan, su wace ce ta yi ɓaran-ɓarama, wacce ta yi kaza, wacce ta yi ɓarin zance, duk wa'annan maganganu da zaka ji ana yi dan ya zama abin tattaunawa, to wallahi shiri ne, kuma dukkan su ƙungiyar su ɗaya, dukkan su ƴan ƙungiyar shaidanu ne. Davido ku je ku yi browsing ku gani, ku yi googling, kai kar ma ka ambaci sunan shi, ka ce kawai kana so ka san members na secret society ko na yan freemason yan Najeriya a matakai daban-daban, a film industry, entertainment industry, da waye industry, da hatta a political institutions na Najeriya. Ka ce kana so ka san members na ƙungiyar asirin duniya freemason, wallahi sai kaga su wanda video a ciki. Duk rana din da za ka gan su, walau sun sani ko ba su sani ba, musamman mu mutanenmu na nan arewa galibi su membobi ne ma amma ba su sani ba, kuma ciki har da malaman addini, malaman addinin musulunci, kai ciki ma ahlus sunna ma, sai ban to yana musu aiki amma bai sani ba, bai sani ba. Shi dole sai mun waye, wajibi ne malaman musulunci masu ilimin addini da kuma na zamani. Na zamanin nan ba iya turanci shine kadai gane zamani ba, ka san siyasar duniya, ka san makidar da ke ciki a cikin wannan tsarin duniya na yau, ka san me ainihin wato new political world order, ka san yadda conspiracy theory, ka san abubuwa daban-daban ne da al'amura ke tafiya a wannan zamanin, zai taimaka mana gaya. Yan uwa ya kamata mu sani a ƙarshe mafita wallahi shine da ake magana akan mu tsaya mu shiga harkan siyasa da kaza, to shi ma wannan akwai kuskuren da muke yi. Mai tarko baya ɗaga kara. Kuskuren shine in dai har za a bi mataki na canza gwamnati, to ba fa kwana ɗaya ake ba, ba kwana biyu ba, ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba. Tunanin cewa a bana za mu canza gwamnati bai taso ba, don ba mu shirya ba. Dole sai mun koma drawing board, an yi shiri na musamman kuma a cikin sirri, ba a media ba, ba a yekuwa ba. A'a dan malami kaza ya shiga jam'iyya kaza an hana shi takara ya koma can, wancan ya koma can, ba shine matakin ba. Wannan ma akwai rashin hikima a ciki a wani gefe, domin bayyana su kamar an ƙara jefa su a cikin danja ne. Wanda ba sa son malaman addini ko masu tsarkin zuciya su shiga harkar siyasa, za su yi shirya musu makirci masu halaka su. To shi yasa mai tarko baya ɗaga kara. Hargowar da ake yi a social media ba shine a mafita ba. Zanga-zanga za a fita a fesa muku ruwan zafi, a fesa muku tear gas, duk ba shine mafita ba. Kasashen da kuke kira su zo su kawo muku dauki, da inda Davido din ya je da sunayen yara a jikinsa, daman su da suka ingizo wannan fitina. Su suka shirya mana bandit din, su suka ba su makamai, su suke kaza, su suke komai, kuma gurin sa aka je ana kokawa. Wannan bata maka lokaci ne. Wannan kaman ma promoting din wani siyasar duniya ne, dan a nuna cewa plan din su yana aiki. A'a, irin wannan shiri ake na sirri, wanda ko ni ba dukansu zan bayani ba anan, dole a koma a yi shiri na ƙarƙashin ƙasa. Jam'iyyar matasa, jam'iyyar kaza, duka wannan ana faɗe ne kawai, amma ba a shirya ba. Saboda galibi an mai da harkar siyasa harkar neman kuɗi, kasuwar buƙatar kai, in na samu in azurta kaina da iyalina da abokaina. Wannan ba za a kai ko'ina ba. Shi ma mafita ce ta ƙarya. Dole a koma a kama gaskiya, a sa tsoron Allah a ciki, a nemi ko jagorancin Ubangiji a kansa. Wannan shine abin da muke son mu ba ƴan uwa shawara, mu daina ɓata mu kanmu lokaci akan zancen rara, zancen Davido, zancen wani very dark man,
da yake zagin musulunci yake kaza, duka wa'annan agent ne na rushe addini. Har shi Rara din Allah ta'ala ya gane da mu, Allah ta'ala ya sa mu waye, mu kuma gane inda yake mana ciwo, mu koma mu yi tsari cikin sirri, cikin natsuwa, kuma shiri da za a yi na long time planning ba short time planning ba. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.